wannan ya kai kuɗi ko miliyan na abubuwa wani ma kuɗi kawai abokina a yau sun yi wasu tashi a ran layi ina tafiya ne mai na ga wannan kudin na sun yi wannan gagai wallahi Allah ya aka yi ne na kana ɗaya rike mu a ga aka yi mana aka kan yi mana ni ban je boko ba nawa ce wannan ai wannan dala ne dan gida wa Allah ba ta kai ai dubu dala ne ta kai miliyan 5 yanzu wannan na ai da kai idan kai canjin ta ba za ta wuce na raka ya aka yi ne aka dike wannan to wai da haka nawa za ka sayar min wannan miliyan 10 za ka bani kawai kai ka sayar da zamu da kai bar zan baka dai a wasan 200 aka yi ne ba ka kuɗin to America kai ran ka je ka canza ta wanda aka canza ta wannan miliyan 10 wala ka sayar 200 din a dare ko sauri zan je in kara kawai ba na dalilu ai na san ba karfanta a Najeriya ya duka wannan kuɗi ne karbi wannan ai wasa dakin hajjara na gode gaskiya wannan fa kala ne ba Allah Assalamu alaikum jama'a da farko dai sunana mai nasara Aliyu wanda kuka fi sani da Ozil idan kuna jin daɗin shirin wannan namu ku tuntuɓe mu a YouTube namu mai suna Arewa Freedom. A danna mana subscribe sannan kuma a danna mana alamar like. Ni ne naku Mamman Sai mai nasara abokina.